Yauwa bayan kun ɗauko funison ɗinku kamar yadda kuke gani ni yanzu akan wannan zan yi bidiyo. Kuna gani? To daidai nan sai in je in ɗauko ƙaran da nake so. Deja bidiyo ne na sako audio ake ɗaukowa amma so nake nuna muku ne kai tsaye yanzu. Sai in katse shi. Kun gani? Yanzu sai in dawo. Bidiyon sai in taɓa hakan nan. Sai in jawo bidiyon ya dawo ƙasa. Yanzu ku za ku ga. Kun ga abun bai saurin magana ba sai ka gurguso shi. Sai mu dawo ba. To nan daidai ne ta ce miliyan 30 ɗin nan sai ka ƙara ka ɗauko wani. Yanzu misali sai in katse shi, sai in hudda sauran, sai in dawo. Sai in gurguso shi daidai inda ta ƙare maganan nan. Sannan sai in ɗan ƙaro shi gaba. Yanzu hakan nan. Shi ma sai ka taɓa shi kenan. Sannan sai kai ƙasa da shi. Audio ake ɗauka fa daga nan ne na ɗauko bidiyo. Zan muku misali ne. To yanzu in kuna so a ƙarshen bidiyo za ku iya ɗan hudda hoto ku taɓa shi kamar hakan nan. Sai ku jayo. Bayan kun jayo za ku taɓa wannan wurin. Gashi nan ya hudda muku hoto kamar yadda kuke gani. To yanzu hoton nan yadda za ka yi ku zo wajen filter. Bari mu ga filter. Yau effect ne muka ga gashi. Idan wannan effect ɗin no filter za ku nemo. Bari mu je ga filter nan. Yauwa. Za mu jira ya buɗe yanayin connection ne. Yanayin connection ne za mu jira ya buɗe. Yauwa. Baƙar filter nake so in samu bidiyo. Yau bayan filtoci sun buɗe muku sai ku je ku zaɓi baƙan filter. Yanzu misali wannan bai yi ba. Bai yi mini ba. Baƙan filter nake so. Bari mu ga. Bari in bar wannan. Kun ga kenan nan. To daidai hoton nan ma kenan sai ka ɗauko wani spare position za ka taɓa. Kenan yanzu kana so sai ka bar shi hakan nan. Sai ka taɓa iske gare shi. Sai ka jayo shi a shi. Kenan nan tunda nan ne magananta ya ƙare sai ku yanke shi. Kenan yanzu ga abin da bidiyon mu ya bamu.